alhamdulillah ai gashi nan ta magana ka gani gashi nan shi ne akan haka mujalladi 6. jama'a kun fahimta me yasa na kawo wannan misali? Abin da yasa na kawo wannan misalin, kaga wannan littafin wanda ya rubuta shi balarabe ne amma dan boko ne, hannun turawa ya karatu, masters yake da shi a cikin yaren french da kuma spanish. Ustazu, kana da diploma, kana da nce, kana da degree, kana da masters. Wallahi waɗannan abubuwan da nake faɗi suna da alaƙa da da'awar yau. Kar ka sake ka zauna ka zama ɗan arabiya zalla. Kana fara da'awa wallahi abu na farko suna kallon ka tukuna za su kalle ka ba gidaje ne, saboda Allah yana aiko annabawa daidai da kowane zamani. Malamai su ne magada annabawa. Allah yana duban kowane irin zamani, yana aiko annabawa domin su iya ba da ansoshin kalubalen da ake musu a wancan zamaninsu. To malamai da so gaji annabawa, sai ka zauna sai ka yi nazari, shin yanzu harkar boko tana da alaka da rayuwar mutane ko ba ta da alaka da ita? Harkar kasuwanci, harkar banki, harkar inshora, harkoki irin na sadarwa suna da alaka da rayuwar yau ko ba su da ita? To yau akwai malamin da saboda tsoron Allah ko waya bai iya bugawa ba saboda imani, in ka ba shi lamba bai sai yadda zai buga ba, bai da waya saboda imani da takawa. ko kuma ustazai yan takife kuna ƙara ziga shi, ai wani saboda tsoron Allah